أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم، وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس، وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله، إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس، ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى، ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قالوا شهدنا على أنفسنا، وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا مفارا وادي جد الجودية قال الله من وقف سركي وانا تكرها مسارة وسيد سدعا من شوسا يساك داود اللي وانا مسلا تيكالو نبيو kwanaki na dan zagayo haka dai inda masallaci na kuma ga masallaci na cika da murna kwarai da gaske bazan gushe ba ina addu'a shi Alhaji Sani Dauda da ya gina wannan masallaci Allah ya saka masa alkhairi Allah ya kara wa rayuwarsa albarka ya kara wa dukiyarsa albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana hadisin sayyidina Usman dan Affan cewa man bana masjidan yabtaki bihi wajha Allah bana Allah lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci ba dan alfahari ba, ba dan raba kan al'umma ba, ya gina masallaci dan neman yardar Allah, to shi kuma Allah ya gina masa gida a cikin aljanna. Ina addu'a wannan bushara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar masa da ita da sauran yan uwa musulmai masu kishin addinin musulunci irin wannan, har ma waɗanda ba su da kuɗin gina masallacin da suka gani suka ce Allah ya sa albarka, to su ma Allah ya kalmashi gida aljanna ya danka musu albarkar albarkar da suka saka. Lokacin da na samu sakon gayyata a wannan masallaci cewa zan yi magana a kan abin da ya shafi tarbiyyar iyali a musulunci, kaina ya zafi sosai, ba dan komai ba sai saboda faɗin darasin da girman sa kan tarbiyyar iyali abu ne da yake da faɗi sosai. Ko littafi aka ce ka rubuta a kai an hana ka da aiki, balle ana so ka gabatar da lecture, lecture da bata wuce awa ɗaya ko awa ɗaya da rabi ba. Sai na rasa to menene zan ɗauko a cikin tarbiyyar iyali in yi magana a kai. To amma daga ƙarshe sai na ga bari in yi wa darasin abin da ake cewa practical approach, wato maimakon a masa abin da ake cewa academic approach, wato mu kalli abin ta hanyar aikace yadda za mu iya samun wasu abubuwa da za mu iya gwadawa mu ɗabbaka. Allah ta'ala ya samu dace a sanadiyar wanda ya sa na zamo wasu matakai na ya za a yi a samu iyali su zama masu tarbiyya, su zama iyali na gari da ake buƙata dukkan musulmi ya bi waɗannan matakai. Malaman tarbiyya in kuka karanta littafansu masu yawan gaske da suka rubuta a wannan fanni, karerero za ka ga waɗannan matakai suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen a samu tarbiyyar iyali, a samu ƴaƴa na gari, ƴaƴa waɗanda za su amfani addinin musulunci, ƴaƴa waɗanda al'umma za su yi farin ciki da haihuwarsu, ba ƴaƴan da za su zame wa al'ummar bala'i ba, su zame wa iyayen bala'i, su zame wa maƙwabta bala'i, su zama bala'i ga jama'ar anguwa, su hana gari zama lafiya, su hana jiha zama lafiya, su zama ƴanta da zaune tsaye, wato ba haihuwar irin waɗannan ƴaƴan ba. Wato waɗannan matakai za su taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin an samu yaya na gari. Allah ta'ala ya samu dace. Waɗannan matakai na ɗan samu guda 15 a cikinsu saboda sanin ƙarancin lokaci. Matakai guda 5 a ciki, wato ana buƙatar ka ɗauki mataki a kansu ne tun ma kafin shi yaron a haihu shi. Idan ana son yaro idan ya zo duniya ya zama yaro mai tarbiyya, matakai guda 3 ana buƙatar ka ɗauke su yayin da aka haifo yaron kafin lokacin da yaron zai iya bambanta tsakanin fari da baki. Sannan matakai guda 7 ana so ka ɗauke su daga lokacin da yaron ya gane san da zai bambance fari da baki har zuwa lokacin da yaron zai balaga. Idan ka hada za ka ga waɗannan matakai sun zama matakai guda 15. Allah ta'ala ya samu dace. Malaman tarbiyya suka ce mataki na farko, idan kana so ka haifi ɗa mai tarbiyya, ka haifi ɗa na gari, ɗanka ya zama yaron kirki, to ƙa'ida ta farko shi ne kai ka zama mutumin kirki. Ƙa'ida ta farko kai ne ka zama na ƙwarai, kai ne ka zama mai tarbiyya, kai ne ka zama mutumin kirki. Domin da na gaba ake gane zurfin ruwa,
ba yadda zaka yi ka zama babu ruwanka da addini ka zama shashasha ka zama alaka ta kusa ko ta nesa baka ita da Allah tsakaninka da Qur'ani sai ku hadu akan hanya baka da kowace irin alaka da addini da musulunci kuma kace kana so ka haihu da dan kuma ya zama na kware dan ya zama gangaren dan ya zama mahaddacin Qur'ani dan ya zama limamin juma'a dan ya zama yaro na kware mai amfanar al'umma dan in ya samu shugabanci ya zama shugaba na kware in ya samu arziki ya zama dan kasuwa na kware da zai gina addini alhali kuma kai ba ruwanka da addini tarbiyar ba ruwanka da ita in ana neman professional mazinaci kai za a fara nemowa ka bi ɗayan mutane ka lalata kai zina da matar aure kai da mara aure kai da karama kai da budurwa kai da bazawara kai da fara kai da baka kai da doguwa kai da gajera kai da kai da kai da sannan kuma kace kana so ka yi ɗaya kamammiya mai sa hijabi mai yi wa annabi salati mai karatu Qur'ani mai zaman gidan aure mata hajji ba kai ka san Allah ya baka irin wannan ɗaya ganin daman Allah ne kawai ya nuna karfin ikonsa ya fitar irin wannan ɗaya daga tsananta amma kai baka cancanci a ce irin wannan ya kai ka haife ta ba kenan wannan ita ce ka'ida ta farko shine kai mai ba da tarbiyyar kal murabbi yakunu murabba kai da kake ba da tarbiyyar ka'ida ta farko ka zama mutumin kirki domin a samu yaya su zama me su zama yaya na kirki Allah ta'ala ya sa mu dace malamai suka ce wannan ne dalilin da ya sa a lokacin da Maryam mahaifiyar Annabi Isa wato alaihi salamu alaihi salam lokacin da Maryam mahaifiyar Annabi Isa ta ainihin wato samu cikin Annabi Isa bisa kaddarawa irin ta Ubangiji ta dauko jariri ta shigo cikin gari babu miji ta tare da ita a wannan lokaci wanda hankalin al'umma ya tashi kwarai da gaske kamar yadda Qur'ani ya bada labarin yace fa atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya maryamu laqad jiti shay'an fariya Qur'ani yace fa'atat bihi qaumaha tahmilu sai ta zo da Annabi Isa yana jariri ta zo wajen mutanenta tana dauke da shi a'a ya za a yi wacce ba ta da miji ta zama mai jigo wannan akwai abin ban mamaki a ciki kalu sai suka ce ya Maryam ya ke Maryam laqad jiti shay'an fariya haƙiƙa kin zo da abin kunya kin zo da abin da bai dace da ke ba sai suka yi ƙarin bayanin hujjarsu sai suka ce me ya ukhta haruna ma kana abuki imra'a sawi ce ya auta haruna yake yarwar harun ma kana abokin ra'a sauye abin da yasa abin ya tada mana hankali shine babanki ba mutumin banza bane wa ma kana ku muke bagiya uwarki kuma ba karo bace to ya za a kuma ke a ce ke kicikin shege wannan yana da tada hankali babanki ba mutumin banza ba mutumin kiri mahaifiyarki ba karo ba kamammiya to ya za a ke kuma haƙƙi lalace ya zama kin zo da ɗan da bai da uba kina anan gurin da a ce uban kawali ne uwar karuwa sai ita yar sai ta cikin shege akwai abin ban mamaki sai a ce albasa ta yi haluruwa yanzu me yasa abin ya zama abin ban mamaki shine uban mutumin kirki ne uwar mutum mai kirki ce to a ka'ida bai kamata kuma ɗan ya zama mai ba ya zama lalatacce kai fari kal matar ka fara kal sai kuka haiko baki akwai alamar tambaya to amma kai baki matar ka baka ne kuma to kai ho a ba baki ba baki kirin an gane karatu ka'ida ta biyu bayan kai kai kokari ka zama mutumin kirki to wannan ka'ida ita za ta kai ka zuwa ga ka'ida ta gaba shine kuma idan za ka yi aure ka nemi mutum mai kirki ga ka mutumin kirki yayin da za ka yi aure sai ya zama da matar da za ka aura ajandar ka ta farko a maganar auren matar shine ta kwarai mai addini ko kai mutumin kirki ne amma da ka tashi aure babu ruwanka da maganar addini abinda kake bukata zankadaziya san kowa in wanda ya rasa kai inda hankali ne kawai da muke wallahi ana iya samun matsala ana iya samun ba laifi ne ka auri mace kyakkyawa ba abu ne mai kyau ka auri mace mai kyakkyawa amma idan matsalar take shine ken ya zama da kuma ya haɗu da addini kada ken ya zama ken ne zalla shi kadai idan ken shi kadai ne babu addini a ciki
to kai kuskure dan baka aiki da shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bare ji fa alayka bi dhati din talibat yadan idan zaka aure annabi ya ce ina horanka daga samu ma'abuciyar addini domin ma'abuciyar addini ita ce wata za ta iya haifo maka ne yaro mai addini amma ka je ka dauko fulawa a juji ga dai fulawa da ban sha'awa amma sai aka rishin sa'a ina ta tsiro a juji to zaka samu matsala in ba kai sa abu ma ka zama 2-0 bayan an haihuwa maka lalatattun yaya kuma kai ya zama kyan ma baka ci more shi ba ta rika kunsa maka bakin ciki shiga cikin gida wata ran ya gagare ka a zo a same ka a kofar gida ka rike azara kana karanta wasiƙar jaki a ce an goka sha mai ka ƙara hada fuska saboda kai ka san tsakani da Allah ba an mai ka sha ba kai sunanka an goka sha bala'i wannan ita ce ƙa'ida ta farko idan ka samu mai addini to ka samu wacce ta dace da kai kyakkyawa ce alhamdulillah ba kyakkyawa ba ce Allah ya sa wa gurgunan kyan da Allah mai sarki ya bata albarka amma dai akalla an samu layin ya tafi daidai da Qur'ani mai girma ya ce al-khabithatu lil-khabithina al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم تكاديه دلائمك على خبيثات للخبيثين dama kai ta kadari ne to a samu ta kadara 1 plus 1 is equal to 2 babu matsala ana wal kabithuna lil kabithat maza wadanda ba na kwarai ba ba masu addini ba lalatatu Allah ya ce to wadanda suka dace da su a wajen aure su ne lalatatu mata sai a hadu a ita me a ita lalacewa na yi wa'azi a wata makarantar mata a Damaturu jihar Yobe sai wasu mata guda biyu suka rubuta wasiƙa na yi magana a kan auren mutuwa da ya shiya suke da hanzarinsa cewa ala gafarta malam mun yi auren mutuwa ba mu san iyaka ba ɗayan daga ba take ce mutai auren mutuwa ya kai sama da sau 17 ba su san ba ke amma yanzu mun ji wa'azi muna so mutu ba malam ya tiya mu addu'a Allah ya karɓi tubarmu na ce Allah ya karɓi tubarmu su ko malam ya tiya mu addu'a Allah ya sa mu samu miji ahlus sunna na ce to wannan ya yi kyau amma idan aka samu mijin ahlus sunna kamin a daura auren a je a yi HIV test don ba mu sani ba ko wani ɗan shi'a ya makala miki ƙanjamo ba sani idan aka je aka gwada aka samu lafiya ki ƙalau to sai a samu ahlus sunna wannan shi ma me lafiya ƙalau in kuma aka je aka yi test aka samu akwai ƙanjamo to ahlus sunna ma ana yin samun sosai rutsa da wani ya auro ba zuwa mai ƙanjamo bai sani ba to sai a dauko idan sai hada da ke kin ga wal kan jama'atu lil kan jibi da sai a dauko Allahu akbar za ku ga magabata wannan layin suna iya kokarin su wajen maintain din shi idan ya yake da ita kokarin sa ya aure da ita ga mutumin kirki idan shi zai aure kokarin sa ya samu me ya samu mace ta kwarai wannan yasa suka yi ta haihu na gargantun yaya amma yanzu wani yayi zina da matar sau 33 kuma kamin a daura aura shi lalatacci ta lalatata me kake zamanin za a yi wani a kulok suka haɗu da matar wani ofis suke aiki da sai da aka yi shekaru ka je na cewa mun yi shako sosai da ita mun yi shako matar mutane 'yar mutane ka shako da ita sannan za a zo a daura mai sannan a zo a daura aura ina ma an samu nagartacciyar tuba ina an samu nagartacciyar tuba alhamdulillah amma ba samu tuba ingantatta ba ai kaga an samu matsala an bar alwalar tun a ina tun a wajen tsarki aka bar ta magabata kokarin da suke yi in yana da ɗaya sai ne mutumin kirki sa'id ibn musayyib a lokacin da ɗalibinsa almajirinsa a makaranta Abdullahi Wada
ya dan dau lokaci bai ganshi a makaranta ba yan kwanaki ran nan sai gashi ya zo makaranta abin da yake tambaye sai haka ba magana ka a makaranta sai Allah ka farta malam ai mata ta ce Allah ya mata rusu bare sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai dai mun sai wanda ake masa kirari da akirin mutakaddimin ya ba ga yace mun janaiza ba sai Allah ka farta malam abubuwa sun maka yawa ga karantarwa ga an safatawa ga su ya kamata mu barka gaji da wannan to yanzu ka kara mata ne yace mata yace ce ina ni na kara mata saboda me yace wa zai ban yasa a garin nan dan me yace saboda tsabar talauci da take fama da shi ga gidan haya ga rashin masara duk abin da na mallaka a duniya dan habibi wa zai ba ni yasa kamar yadda ake mutuwa abin da ya mallaka a duniya ne yana da ribi wa zai ba shi ya ai don hana sai sai din musu yi ba matsala ne zamba shi a wajen sauye da kudi wannan karamar matsala ce dan ya san yana da addini wata yar yace wance sai ji magana kamar shi a labarin shi dan ya san yarinya yana jin sunanta kuma ya san wake ne mata da aure wanda yake ne mata da aure dan khalifa na lokacin da yake so ya aure dan khalifa da lokacin dan shugaban kasa ba ma dan gwamna shi yake son ta da aure amma za a hana a ba almaji mai dirhami biyu yace Allah gafarta malam wannan yarinyan zaka bani yace na ma baka kace ka karba yace na karba yace da jama'a ku zama shaida sai fara ku dukkan haja idan alhamdulillah na amaduhu wa nasairu yake karshe sai an daura aure ka zama ango ta shiga da bigira uban ya sai kan mai tarbiya ce ba matsala yanzu mu yarinya ka gode mata ka yasa gaggici a cikin gida da ita da uwar ka fara balai yanzu yarinya da za ta san wata gaba ta ce billahi da zike fada wa baba wannan wanda ya kawo ban san shi na ce dan asara nake so ai ni zauna a gida ba ai ta balai kuma da asabin da za ka yi shi mutum gida ga tsakiya ga dan kulle ya karya hankali daya ga irin zanzaren da na gayo ya haje zanzaren arabin kowau as down amma ta ce ita shi take so ko a kwace take ciwar ni wani da ka ta wai shi ne ba bai matsa wai sai na aure malaminmu na makarantar islamiyya wai shi lokacin da za a daura miki aure da shi wai auren dole aka miki ba barki aka kika to su wani zuwa take tafiya wai take mata bayanin aurenta da ubanya aka yi wani da za a yi ai ba san ce muke yarinya da girma ba shi ke nan gaba Allah ibn wala ai ta so kuma gida shi kadai yana magana ga hanya wani da aure ne wannan sai ka ce aure ilimi yazo ya kwanta ya kasa mace da mu shi ya zai gane magana nan kan gaskiya ne ko wasan ko ko aka baza yace na sai da zai gobe Allah ya kuma zan je ina so da amarya in an hana ni to daga nan sai da dare mu can wata zuciya ta shigo kadara a ce an baka dama a ganta sai ku gaisa din habibi za ka baki ko haka za ka dawo ba ku ko to ina zan samu bashi yana wannan tarihi yaji ana sallama ko barka wake sallama aka ce sayyidu ya gama tunani shi a garin bai san wani sayyidu ya dai ita maza ya bude kofa dubawa da zai sai ga malamin sa sayyidu ibn musayyib ba wani akrama Allah ba wani ashiru ba wani al-alim al-allamatu bi tare sai duk wani girma na malamai babu wane ne sayyidu an gama yana ganin shi kidi alaga farta malam lafiya zaka zo gidana ba zaka yi kan zo ba yace abin da ke tafe da ni ne kamata ya zo ba kai kamata ka zo me ke tafe da kai yace ka manta kai an gune kai aure ka zo yace alaga mutum da dama aure da gaskiya ne ya da gaskiya na aure da wasa ai salasu jiddahun na jiddu wa hazruhun na jiddu abubuwa guda uku in kai da gaskiya ma da gaskiya ne in ma da wasa kai da gaskiya a ciki akwai me akwai aure to yanzu ana gafar ta mala an fasa ne ci amma an fasa bane kana goro kai amarya bai kamata mu bata ta kwana a gida ka kwana kai kadai ba ya kamata a kawo maka amarya ka ta kwana daki ina ta gida ma sai ribin mu sai dogo ne ya sha alkaba yana dan kaucewa sai ga wani abu cikin lulluɓe ce wuce ciki ta wuce ciki gida an goya ya bude baki ya rasa me zai yi yace karfe kofar gidan da aka bala
amarya ta zo ba abin da za a ba ta dutse ya dauka yarin da jefa wa gidan makwabta al'ada ce ta larama an kana sauka ba a gai in ka jefa kwanci ka da dade ya jefa maka dutse to yau ka kwanci ko ba zai ka kai gida amarya ta ga abu ya ga gare yi magana ta cire hijabi ta je akan tabarma irin tabarma kaba din nan da ya kalli amarya sai ruɓe tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawar yarinya da ita zan kada ziya ce ta gashi Allah ibn wada a hadisin Qur'ani amma da ya kwankwasa gangare ne irin alarama wannan amma da ya kwankwasa sai ji shi bai sai gode yin tilawa gaban ka ba ta fi shi tilawa ta fi shi kwalin hadda hafazatul Qur'ani bi akmalihi qira'atan mutqaratan mutawwala da ya dawo wajen hadisi shi hadisin da wake hadda cewa ta hadda rijalul hadisi ya hadda cewa ya dawo bangaren adabi ya samu ta mai nisa larabawa da waƙe-waƙen su fitikau kai sai ka da mashi ga ya huta da zuwa makaranta Allah ya kawo masa mala a gida ya jefa ya can da labarin tambayo wanda zai wani yare za da masa ya ce na suke ga sake yi wani irin girma da daraja yake gani mahaifinta ya za ka ce irin wannan tsatso ba za a samu ya'ya ne Thabit ibn Qais ya fita bayan gari yana tafiya sai ya tsintuwa kusan mai tsinta abu ya tsinta to dama yin waye gidi sai da ya cire bitu gudu sannan ya duba gari sannan abu ne ya baro sai ya ga ashe gefen wata gona yake bishiyar a cikin gona ta kireshen da ya tsallako waje abu ne ya baro waje ya ce ina lillahi wa inna ilaihi yau kuma sai kaddara ta cimma hazanci abin da zuwa shi na gani akwai shufa a shi bai yi cikiya ba bai safe gonar ba haka ya kama zagaye gonar yana so sai ya gano wane ne mai gonar ya kuma samu kofa yana leƙa sai gurin mutum yana aiki a ciki ya shigo ya gida mutumin da lare ya ce masa abin da zai ta a waje ban gane daga gonar da yake ba sai da na ci rabi rabin da na riga na cikin wannan sai dai da Allah ne amma ne ga sauran rabin bacci ne ba rike kayanka wanda na ci nake roƙo ka yafe mu mutum ya ce bada yin kun yafe mu ya ce saboda mai ce ba gona ta bace ni ma ba ya kace ni ina mai gona yake ce ba na gari yake ba wani gari yake ce bai na ka bai na kuma sirar tuyoyin walaya daga nan zuwa garin da mai gona yake tafiyar awa 24 ne sai ka kwana kai da kamin kai in ka ga zaka je ka roƙe shi ya biya to shi ba kuma zaka koma gida Allah ya kiyaye ka ya tsaya ya shi ya ga ya tafi lahira da labin abu nan situwa a cikin shi kare wannan tafiyar da kafa yake nemo gafa haka ya kama hanya ya rinka tafiya sai da ya kara sai ya kwana gari ya waye wa shi gari sanin isa har ya sha wuya ya canza kama saboda tafiya yana kuma tambayar gidan mai gona kan nuna mishi ya sallama mai gida ya biyo mai ya tafi da kai ya ce rike ya miga masa rabin abu har ya fara bushewa ya ce mene ne wannan ya ce kai dai rike ya ce yi bayani mana ya ce to a gonar ka na zai ta sai da na ci rabi sai na gane daga gonar yake nika hanya na zai ce shi na shiga na samu wani ma'aikaci a cikin na roƙe ya fi mun na ɗauka shi ke da gonar ya ce ba ta shi ba ce in ina so sai ne in zo da shi ya sa na tako tun daga gari kaza na iso har nan iya abin da ya kawo da ka ce ka yafe mun wanda na ce juya mai gona ga laifin ce gaskiya ba zan yi ba zan ba za ka yi amfani ba sai kushe da kuka ba fasa ta yi ba me sai tuwa yi ban can wanda a zo da shi Najeriya ga yi ba ala ɗan Najeriya ba yi ci dala a Saudiya ya ɗauka wani balari mai gaishe ce haram haram ba zai tuwa haram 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 yawon ya kalli balari mai ci zai tuwa
shi karo na farko a rayuwarsa ne dace sai tuwa karo na farko sai tuwa inna lillahi wa inna ilaihi mu a nan Najeriya har lai tsuwa ke karba bautin ya jojo malamin su bai ciwa ba shi lai tsuwa waye da yake dora lai zai ku tuwa kai mutane za su rinka fadi shi da zuwa yanzu ne ya samu lai sata ba zai dora ba Aduga a bai da ta maka rinka kallon ka saka karkara ta biya. Kaga mutum ya dubi na ta dukkan da kai wai dole lai ta tuwa ne ko zai ciwo da. To amma shi mun gona bawa. Yace kai yabe mu yace gaskiya kana son yabe maka ina da sharadi. Me ya sharadi yace ina da yata zabe mun alaka kaina da zabe auren ta. In kai da zaka aure ta karaba ne da ita sai yabe maka. Me yasa kuwa ba zai aure ta ba? Yace to wa zai aure ta? Gurguwa ce. Makabuwa ce bebe ce ko da ba baki ne da ita ba yayin da sai na aure wannan yace kware ya zan kai ta gare ni ko ku goya duk ka sai da baki ni dai ta bar gida na da sunan aure hankali na gwanda yace ka ji tsoron Allah ka yafe yace ka ji tsoron Allah ka aure ta dan sai sai fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da gona ce da kake fada yace ina ganawa ne da wurin miji na shi ku gama ganawa ko ne to ya zai can yace ya haɗu da gona ce to a daura aka samu shi duwa ka daura aure yanzu an daura aure me saura aka bar shi a kofar gida a tsugune dare mai gida ne ko ce ga dakin amalai ka sanje ka shiga kafin gobe ku wuce yanzu ka zama dan gida ba za ka kwana a waje ba ya je baki kofar daki amarya ya tsaya ya hange ta gata a can zaune ta juya mishi baya zai sallama ya ce as sai tuna shi ba ta ci kurma ce yi farko kurma sallama ya kaga ya tsabe saboda haka sai dakata to ya zai can sai wani tunani ya zo mishi ya ce me zai hana ummata sallama in ma bata ansa ba yana da lada goma sannan kuma annabi ya ce idan kai mutum sallama bai ansa ba waɗanda suka bi shi alkhairi su ne mala'iku za su ansa ba ga ladan goma ga ansawa mala'iku ai wannan ya wadatar ya kalli amarya ya ce assalamu alaikum kusan me faru faja'ahu sautun ka sautin bilbili wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sai ji wata murya tun da yazo duniya bai taɓa jin murya mai zaki ta ba kamar irin tsuntsun nan da yake kuka a gona saboda zakin murya an ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sai shi ya ce wa hal tujibu al mala'ikatu bi sautin masmu sai da ba da ake ce mala'iku za su ansa za su ansa da kirki ne ake shi wa alhamdulillah ya ji murya mala'ika bai san muryar waye ba bai san murya amarya ba yana nan can sai ga amarya ta bi ta tsaye ya kalle ta ga a tsaye ma ta bi shi kan tsuwa daga nan sai ta yi U-turn da ya kalli fuskar ta bai taba ganin kyakkyawar mata irin ta ba sai ta fara ba da step ta rufo inda yake left right left nan take dun sai biyo sai take ga sai subhanallahi khaliqul azim tace mai gida lafiya yace mai gidan wa tace mai gida na ba lafiya ke ba mata ta bace saboda me yace matar da aura baban ta ya ga mu makamuwa ce tace la kadi sadaka albi tace baba na fadi gaskiya qala innani amya li anni la anzuru ila maharimillah baba na yace ni makamuwa ce saboda ban zauna wani kalli abin da Allah ya haramta kai karshe sai ji ashe duk sifofin da uban ya gaya masa wani ilimi uban yake so karanta da shi a lokacin da ba zai gane ba malamin suka ce ta wannan tsatsan auren aka haifi Imam Abu Hanifa abu yana da ban mamaki bai da ban mamaki ƙa'idar ke Abdullahi ibn Zubair yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna da ya tashi aure sai ya auri Asma yarwa yar sayyidina Abu Bakar da suka tashi haihuwar da wani da suka haifa sai suka haifi Abdullahi ibn Zubair Zubair ibn Awwam da suka tashi ayi wanda sai suka haihuwa sai suka haifi Abdullahi ibn Zubair Abdullahi ibn Zubair lokacin da yake matashi ai ittifaqi duk duniya ba a san matashi ko kokarin ibadarsa
duk duniya ba san Allah ibn Zubair da ya tashi haihuwa sai haife Amir ibn Abdullah tabi'i ne Amir ibn Abdullah lokacin da yake matashi duk duniya ba san mai ibada shi yana iya shekara guda yana azumi himman da kwanakin da Allah ya haramta azumi ya kai ga addu'a yake Allah ya cire masa bacci daga idanunsa silsila sahabiyya Umar dan Khattab yana yawo a cikin garin Madina da daddare ta katanga ta danga sai ji wata mata na cewa ɗebo ruwa ki ƙara a nono ya ƙara yawa gobe mu samu kuɗi da yawa yar sai take cewa ya ke mahaifiyata Umar yana ta wa'azi a masallaci yana cewa mu daina ƙara ruwa a nono ba kyau Umar ta ce ka ji sakara yodin mun ƙara ya san mun ƙara ne mu karɓo kuɗinmu mu dawo gida yar ta ce to ai dokar ba ta Umar bace asali ta ubangiji Umar ne Umar bai sani ba ubangiji Umar ya sani ashe Umar din ma yana bakin danga yana ci sai na Umar da gori ya koma gida washe gari ya ɗebo ƴaƴansa da zuri'a sai zo da su yace duk mai son aure a cikin ku ga ƴana sama masa a wannan gida ya aure ta ɗaya daga cikin su ya aure ta a sanadiyar wannan aure aka haihu ƙarshe aka haihu Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis wanda saboda tsabar adalcinsa kamar da Imam Sufi ya faɗa a cikin tarihul khulafa an kai matsayin da kura da tinkiya za su yi kiwo a gona ne kura ba za ta iya taɓa tinkiyar ba saboda adalcin khalifa duk lokacin da yake sa haihuwar ɗa na ƙwarai nagari mai tarbiyya to kar ka nuna son zuciya a wajen aure yi ƙoƙari tun wajen aure ya zama aƙida ka shine haihuwar nagartattun yaya ya zai zama haihuwar nagartattun yaya shine ka samu ta ƙwarai ka auro ta ba sani ba kuwa gane wannan mataki na uku yayin da aka zo za a yi auren da bayan an yi auren lokacin auren ka tabbatar da sadakin auren kuɗin halal ka bada bayan an yi auren matar da ƴaƴanta ka tabbatar da kuɗin halal take ciyar da su sadaki yana da tasiri a wajen haihuwar ne ƴaƴa duk sanda za ka yi aure kuɗin da za ka ɗauka ka bada sadaki ka tabbatar da babu haram a cikin kuɗin kuɗi ne da ka same su ta hanyar halal su zama su ne sadakin auren matarka wanda wannan sadakin ne zai halatta maka kwanciya da ita har ta haifi makana ciyar da ita da ƴaƴan ka tabbatar da halal kake ciyar da su don su yi albarka kar jariri ya zama wugusai bil harami a ya zama gidan da matar da ɗan da me ake ciyar da su da halal ake ciyar da su wannan yana tasiri wajen tarbiyyar iyali to wani ya tashi zai aure sadakin kuɗin haram da kuɗin haram aka yi akwati duk zantuwar da kuɗin haram aka sayo su motar da ta kai kayan da kuɗin haram can ma da tubujin da suka bada da haram aka buga kati da haram aka yi sayin baki da haram bid'a cikin bid'a aka yi haram in ba karfin iko ubangiji biyu za ka yi zama da samu ɗan ƙwarai da ƙwarai mun samu ƙa'ida guda nawa ƙa'ida guda uku ƙa'ida ta hudu bayan amarya ta tare yayin da za ka yi kwanciyar aure da ita wanda wannan kwanciyar ce take sa a samu mai ɗa ka tabbatar da kabi sunna ya ake bin sunna alƙur'ani mai girma ya ce nisa'ukum harsun lakum نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين الله أمر بكسر كيتي نساؤكم حرث لكم ما تنكم بلكين أقريب fatu harsakun ku zai kewa gonakin ku an na shi tun duk yadda kuka so amma ta hanyar da Allah ya halatta mu to sai Allah ya wata magana sai ya ce wa qaddimu li anfusikum ku gabatar da wani aikin alkhairi yayin da za ku kwanta da iyalanku dan amfanin kanku da Allah ba shi fi ba da mamaki ba da Allah ya faɗi magana sai ya ce wattaqullaha ku ji tsoron Allah wa alamu ku sani annakum mulaquhu za ku haɗu da shi malamai suka ce duk lokacin da ka ji Allah ya kafa doka sai biyo bayan ta da ku ji tsoron Allah
to dokar mai muhimmanci ce kuma tana da wahalar kiyayewa. Dokar mai menene? Muhimmanci sannan tana da wahalar kiyayewa. Menene abin da za ku gabatar domin amfanin kawunanku? Shine yayin da za ku kwanta da iyalanku ku yi bismillah, ku ce bismillah. Bayan kun yi wannan zikiri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karanta, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nesan da zai shi dan daga gare mu. Sannan abin da zaka azurta mu da shi na da, Allah shi ma dan ka nesan da shi daga shi da. Ana so kai bismillah kai wannan addu'a. Wanda zai bismillah, Allahumma jannibna shaytana zuwa karshe. Wace wahala ke cikin wannan da har za a ce wattaqullaha. Za ka ga abin kamar da sauki wahala ne. Kamar da sauki amma menene? Wahala ne shi. In ba a yi sa'a ba wajen rawar kafa da bizibodi sai ka manta. Jannibna shaytana zai ta zama karewa ba. Za ka abin kamar da sauki ba sauki ne shi. Duk yadda ka rude kar kai losing focus. Kar kai losing focus. Ka tabbatar da cewa an yi bismillah sannan an yi wannan zikiri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa karshen ayar Allah ya ce wa bashiril mu'minina kai wa mu'minai albishir. Malamai suka ce kai wa mu'minai albishir cikin abin da za a yi wa mu'minai albishir da shi in an bi wannan ka'ida akwai samun ɗa na gari. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai kwanci iyalinsa ya yi wannan zikiri to ɗan da za a haifa in Allah ya kaddara samun ciki a wannan lokaci shedan ba zai iya cutar da wannan yaro. Shedan ba zai iya cutar da wannan yaro. Shedan yana musharaka dan adam a cikin dukiyarsa da iyalansa. Kamar da Qur'ani ya ce wa sharikum fil amwali wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaytan yana musharaka da dan adam a cikin dukiyarsa da iyalansa. Ya yake musharaka da dan adam a cikin dukiyarsa? Yayin da ka zo zaka shigo cikin gida dama shaytan zai biyo ya ga wani hali ake ciki da zaka shigo kai sallama assalamu alaikum iyalai suka aika wa alaikum assalam ka shiga da murmushi da zikiri bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Shedan sai fada wa shedarun da ke gidan to kwana a gidan nan yau ba zai yi ba. Mu fara neman inda za mu je mu kwana. Ina ne za su je su kwana? Shi ne gidan wanda bai wannan zikirin ba. Amma dai nan gidan babu me? Babu ba. Amma idan ba ka yi wannan sallamar ba kawai ka gyara murya wai kan su ne na. Wani ku sallama bai matar mace ai ba a mata wasan billahi da yau ka za ka na mata sallama sai ka dena to kar ka mata sallama kuma ka hana ta dena kan mu yau ta ai ka ta dena ka je dai Allah ya kare an samu ta kware kuma haka amma duk sharuɗan ka dena kawai ne bai cika ba duk sharuɗan ka dena kawai ne wanda bai cika da shuruɗul sihhati na tare na ka shuruɗul kamal na tare na ka da shuruɗul qabul duk wani sharɗi da ake dashi a duniya na tare na ka wanda ne bai cika wani ɗalibi ya zo gaba malamin sai yana ta kumfar baki ba ta isa ba malamin ji me yake faruwa ne sai mata ta wace kaji abin da ya faru ce to Allah ya kiyaye gaba sai ka ga ɗalibi sai da ɗalibi ya zo na ya kunsu sai ce kai ta ce ta ce cire wannan babbar rigar ta ka yace babbar riga ta kuma tsara maka lace wani shirita yace to shi kira da gafa ta mai yace so wannan gudan ta kai ta mace ce ta kuma guda mai yace ka cire mana kai na ruwan ka yace to shi kenan yace a zauna lafiya yace wannan jamfar ta ka cire ta ta da gafa ta mai cire jamfar ku ka cire aka ce maka Allah gafa ta mai bangare ka aka ne dan cikin za aka cikin za ita ma dan cikin yanzu sura sai gina jigo malai ce cire wannan dogon wannan in na cire ne jiran wannan dogon kai a ciki malai ce ba matsala gani ka ce an buga sosai amma da yake bai yi ya ga gidan ne ko yanzu daga sun gina da sai me ya ce wannan sun gina kuma cire ta ya ce ba ko a cikin gabar da malai ce kai ne karka da ba ni ne ka cire ba adda dai ana bugawa har sai dai rubutu kaddara a hankali ne da kai cire
ci wannan ga jira wannan shi ma ci ana ga mutum mala ina cire wannan ai ba ku ba ci yace a ba matsala gare ci yace billahi ne ne yasa ba za ka cire ba dole sai na zama kalara ke dole zama kalara zai sana zama hawo ai sai dole mu magana ya kamata sa kaya ka yanzu da sauri da sauri ya gama sa kaya kuma tsar kamar yadda walaikum jiji kace in kace ne duka ka zama hawkaci kace na zama hawkaci ala gamar tabar kun ba hawkaci ba zai zauna tsalala yace to wani baka shawara duk mutumin da kake zuwa masa da sigar mahaukaci to ko ya dan baka haushi kai haka gaskiya fa da musu ko ba zai yi haka kai sallama shine sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to yaya za a yi sai aka kawo maka abinci kace bismillah ai aiki da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi da sai shi zuma zalata ka ba wurin kwana ba abinci ai bismillah ko tashi duk shi dalin da ke gina zai bar gida amma na kawo abinci fakan fakan ba bismillah sai ka sa hannu shi dan ne ce to ga abinci ya samu duk da shi dalu za ku ci abinci kuma shi dan da ke gina shi bai da kunya ya taba mika hannu zai sa kwana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mika hannu zai sa kwana annabi kwana mai saura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci da wani ci annabi yayi bismillah wancan bai yi ba sai shi dan ya guwa ma hannunsa da hannun wancan zai sa a kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da mika ka masa kushi bai da kunya to anan shi dan zai yi musharaka da kai a dukiya yayin da ka zo kwanciya da iyalinka ba bismillah ba zikiri to ba sa ka bari shi dan zai jima'i sai a hango yaro ka yaro half caste kai da ka kalli yaro rabi ko ahlu sunna ahlu sunna rabi iblis la'anatullahi alayhi wani yaron da ka kalle shi ka san in za a yi taro iblis ne babban bako bai samu zuwa kuma wannan yaron ya zo shi dan ya zama iblis ga fitanta da ka kalle shi ka san wannan shi to ka tabbatar da cewa ka kiyaye sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da zaka kunce aure da iyalinka shine menene wa qaddimu li anfusikum abinda zaka gabatar kai zai dawo ya fara Allah ta'ala ya sa mu dace mun samu kaida nawa kaida hudu sai kaida ta biyar daga lokacin da Allah ya ce matar ta samu ciki to aiki ya samu wani aiki ne wannan shine yi wa jaririn addu'a watakila da ka manta yanzu ga ciki an samu kana da notice na wata 9 da jaririn zaka rika addu'a Allah ya sa ya zama ciki kai kana yi uwar ma tana ne uwar ma tana yi asratul a'raf Allah ya ce huwal ladhi khalaqakum min nafsin wahidah huwal ladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين Allah madaukakin sarki yace huwal ladhi khalaqakum min nafsin wahida Allah shi halice ku daga rai guda daya ita ce ran annabi Adam alaihi salam Allah yace waja'ala minha zawjaha daga ita wannan ran Allah ya sama wa ita ran abokiyar zama ita ce wa ita ce Hawwa wannan shine tarihin duniya me yasa ga annabi Adam a aljanna amma ka sama masa mata Allah yace bi yaskuna ilaiha domin ya samu nasuwa zuwa ga wannan a ka'idar da miji ko aljanna ka aje goro ba zai samu nutsuwa ba bai ba ko aljanna goro ko aljanna ka kai ka ya zauna a cikin aljanna goro ba mata ba zai nutsuwa ba zai kai dan goro aljanna ba zai samu nutsuwa ba to an ga zamani goro a Kaduna goro ya Allah ya sama muku mabuda goro a cikin musulmi duniya ka haɗu daga nan daga zama goro goro wallahi wanda ka doma dai mazaka mazaka doma dai
ai gona ta bala yace wallahi musiba da ta duniya ta lahira babu wata da shi gona sai dai wata Allah ya zama yasa ne daga cikin magabata yake cewa da Allah zai ba shi doki sura kwana uku yanzu yace wallahi bai da mata kamin kwana uku nan su cika sai yayi aure aka ce me yasa yace kashe ta ana kifa amma marabbi bai da zawa ci yace je lahira ce gora yau bilahi a gani a cikin lahira kada ya ishe ni Allah ka kare amin shine li yaskuna ilayhi Allah yace falan mata gashaha yayin da mai gida ya kwanciyar aure da iyalinsa hamalat hamlan sai ta dauki ciki yayin da za ta dauki cikin kafifan cikin mai sauki ba ciki ne mai nauyi ba yayin da ciki yake karami bai hana ta gudu da walwala da tsal duk abin da take so za ta yi famarat bihi sai a ci gaba da nausawa inda Allah yau da gobe jibi da gata ce ta da maso kin bar ta zargade falamma askal an fara ta yayin da take nauyi da gurin da za ta yi nauyi yanzu ta koma zama da kyar da inda kira ta talatu kan kalmi baki ta iso yanzu kai ma ka san sai ka jira minti biyar talatu da ce na'am zo ta ce to ta fara tunanin mutum ina za ta tashi ta jijjuya ka dan dadda ba ta samu ta mike minti biyu in ta gaba dingiya ta dan daka ta hata yau da kullu fakari ila mure sanan sai da zata lalabo ta Allah ce da'a wallahi rabbu da matar da miji suka tare kuma Allah ya bari su la in ataitana salihan ya Allah idan ka ba mu dana ƙwarai da kunan nabi da shakirin zama zama masu ciki masu yin godiya ya Allah da wannan malami suka ce daga cikin hikimar da yasa in mace ta dauki ciki ba ranar take haihuwa ba ake jira wata tara ba dan neman ragon suna bane dan uwar da uban a ba su time da za su yi wa jariri a tun a kafin jariri ya zo a lokacin su ake kai da gurbin kuma ya Allah in dare ne zaka ba mu ka ba mu tuniki ya Allah in mai ilimi ne ka sa ilimin sai zama na tsoron Allah Allah ka sa ya zama hadisi alqur'ani in dan kasuwa ne ya Allah ka sa ya zama dukiya sai yana neman ta dan taimakon addinin musulunci ya Allah in ma'aikacin gwamnati ne ka sa aikin da zai taimaki addini ya Allah in zaka ba shi shugabanci ka sa ya zama shugaba mai adalci su yi taya wannan yaro addu'a tun yana ina tun yana ciki ita uwar dawa da ita da uba shine addu'a malamai suka ce bayan addu'a ana so masu kara da al'amalu salih da ayyuka da ne na kwarai ana so su kara da ayyuka da kwarai saboda tawassuli ga ubangiji Allah ya sa dan ya zama mai dan ya zama nagari dan ya zama nagari tana da ciki ana so ka yawaita aiki da kwarai ka yawaita sadaka in kai sadaka ka ce ya Allah ina tawassuli da wannan sadaka da matata ta sallar da take da ciki Allah ka soke ta lafiya ya Allah abin da nake roƙo dan da za ta haifa in mace ce ya Allah ka sa ta zama mai biyayya ga miji ta zama ta kware ta zama kamammiya ta zama mai hijabi kullum abin da ake bukata kake dan da ka samu yin azumin nafila dan da ka samu yin sallar nafila duk sanda kai wani abu da ta karubi zuwa ga ubangiji kai amfani da shi kai kama kafa wajen ma wajen Allah Allah ya sa wannan yaro ya zama yaro na me ya zama yaro na me malamai suka ce ba ma wannan kawai ba idan mace tana da ciki yaron yana ciki to abinda matar take yawan yi yana tasiri akan yaro yana tasiri ne kuma wannan practically malaman tarbiyya sun gano haka idan mace tana da ciki sai zama ba ta bacci da wuri kullum ba za ta kwanta ba sai 12 ko karfe 1 to idan ta haihu jariri za ka ga jaririn ba zai rinka bacci da wuri ba zai rinka me ba sai ya kai 12 zuwa karfe 1 lokacin da matar ta saba kwanciya sanda yake ciki to a lokacin da kuma za ka ga jaririn ya kwanta idan mace tana da ciki ya zama tana tashi da daddare tana yin sallar nafila idan ta haifo jariri idan lokacin da matar take tashi ke sallar nafila yayin Allah ya zanga jaririn ya farka jaririn zai yi zai farka idan mace tana sauraron karatun Qur'ani lokacin da take da ciki ko yaushe Qur'ani take sauraro to jaririn aka haifo shi zai zama mai son sauraron karatun Qur'ani idan ko da ma ruwa mai malale take saukarwa to an malala da gobe ba shi yasa mu ƙara fadakar da matan mu su ƙara kokarin kusanci da Allah yayin da suke da me yayin da suke da ciki yana tasiri akan jariri da ciki yawan sauraron karatun Qur'ani yawan yi wa Annabi salati yawan tasbihi yawan tahmidi yawan haylala yawan hawkala yawan hasbala ayyuka irin waɗannan ta karbi zuwa ga Ubangiji kai da ita ku yawaita a lokacin da matar take da me
take da ciki da kuma yawan addu'a malamai suka ce har yanzu matar tana cikin hukuncin marar lafiya mai ciki tana da hukuncin marar me marar lafiya marar lafiya yana cikin wanda ake kankarewa zulubi ake sa ran karban addu'a sa saboda haka a dage aike wa jaririn addu'a wayannan abubuwa guda biyar su ake bukata mai gida yayi kamin ma jaririn ya zo zuwa duniya saboda ana so a samu me ana so a samu dana gore Allah ta'ala ya samu dace to yanzu an haihu jaririn ya zo duniya malamai suka ce ana so kai abubuwa guda uku kamin lokacin da jaririn zai kai lokacin tamyizi da zai iya bambanta fari da me da baki ana so a riƙa wayannan abubuwa guda uku menene abu na farko wato shine mura'atu masalihit tarbiyya akwai wasu maslahohi na tarbiyya da ake so a riƙa lura da su yayin da jariri ke jariri kada a riƙa bari ana yin ƙara mai ƙarfi kusa da shi da lokacin ƙwaƙwalwarsa da dodon kunnensa ba su da ƙwari wanda yana iya taɓa wani fakwalli a ƙwaƙwalwarsa sai yaron ya girma a gan shi dodo ba san ba dodo ba ne lafiya kalau Allah ya halice shi yana jariri wata ƙara ta zo ta yi disturbing ɗin ƙwaƙwalwar inda memory yake ya zama bai iya riƙe abu sosai ana buƙatar lura kar a rinƙa fisge shi yadda za a firgita shi duk wani abin da ke da alaƙa firgitawa da razanarwa yana iya shafan wani ɓangare na fakwalci na ƙwaƙwalwarsa domin ƙwaƙwalwar a lokacin ba ta da me ba ta da ƙwari ana so a lura da wannan yayin da jariri yake ainihin wato wannan lokaci na jariri wani lokaci za ka ga yana yawan kuka in yana kuka iyaye mata sai hankali su tashi malamai masana ilimin tarbiyya sun san Allah bai mulki kai suka ce kada ka sada hankalinta kukan da jaririn yake yi yana masa amfani ina fada fanki wannan daga cikin amfanin yana taimakawa wajen tace kwakwalwar jaririn daga cikin amfanin yana ainihin fidda datti daga cikin jaririn yasa in jariri yayi kuka ya dan yi shuru shuru sai ka sa ko yayi fitsari ko yayi bayan gida a wannan lokaci wannan kukan da ya taimaka mishi yace kuma yana taimaka masa wajen kwarin gabbai domin yayin da kake da girma zaka yi exercise gaban ka sai kwari shi jariri ba zai yi exercise ba wannan kukan ne ne exercise dan yana kukan zaka yana kai naushi yana kai kafa yana kutufo yana to wannan shure shure da harbe harbe da yake kamar exercise yana karawa gaban sa me gaban sa kwari yadda in ya girma ka tafashi ya baka wan pulo saboda hatta wajen kwantar da jariri malaman tarbiyya suka ce ka aika kwantar da shi koyo shure da ke da laushi wani lokaci a shimfiɗa tabarma a shimfiɗa zani akan tabarmar a kwantar da shi akai yadda zai ji ya kwanta wurin da bai da me bai da taushi ya dan yi shure shurensa daga nan kwance yana ƙara taimakawa nan gaba wata kila zama sojan musulunci da zai har kalle ya hau doki rike kan sakali ya ci gaba da jihadi domin ɗaukar kalmar Allah tun yana jariri nan ake buƙatar a rinka me a rinka ainihin wato lura da shi saboda haka irin wa'annan maslahohi na tarbiyya suna nan masu yawan gaske da su kansu suna buƙatar lecture guda mai zaman kanta da ake so a lura da jariri tun yana me jariri to a rinka lura da a yi mura'atin wa'annan masalih saboda abin da ake so jariri ya zama nan gaba ina fada fahimci wannan abu na biyu shine yi wa jaririn a yi haƙuri da abin nan yayin da ya dan fara zama ya dan ko fara tafiya zai fara kiriniya da kinji tura wannan bankada wannan to a rinka haƙuri da shi a daidai wannan lokaci a ci gaba da yi masa addu'a na alheri addu'a shiriya da addu'a Allah ya masa albarka ba a buƙata yaro tun yana ƙarami musamman iyaye mata sai an fatakar da su wannan abinda bai taka kara ya karya ba ta tsire masa albarka ka ji ja'irin yaro ka ji kinuwa ka ci kanka ba kansa kawai zai ci ba sai ya hada da kawunan mutane domin ke ci kuma sai ke ci kuma sa ba sani ba kuwa gane wannan a fadakar da mata yaro karami bai yi wayo ba din yayi abin da ba daidai ba ba laifi ne a yi masa fada ba amma a yi masa me addu'a Allah ya shirye ka Allah ya maka za Allah ya maka akwai wata kissa da ake ta bayarwa saboda muhimmancin ta mutane suna ta yi wa mai mata shine abin da ya faru da ɗaya daga cikin abin da Sudais babban limamin mun haram eh Sheikh Abraham Sudais murya sai na jin duk inda ake sallah a duniya yana jin murya sa ta yi sauri lokacin da yake karami irin yara marasa jin magana wata rana mahaifiyarsa ta shirye da yafa ta gayyato mata an yi abinci iri-iri na alfarma mata sun gama taruwa a falo lokaci ya kace a shiga dalin a ci abinci kawai tana shiga duk abincin da ta samu an zuro shi an tunkuro shi an yi kata daga gani kawai ta san abin da ya faru ta san wane ne leƙawa da za ta yi kuma sai ga can bayan wata kujera yana neman yadda zai biya ranta ya ɓaci ta fusa ta ƙwarai da gaske
taje ta jawo shi daga bayan fite kujerar ta falle shi da mari ya sa yi tace hadaka Allah Allah ya shige ta ta kara falle shi da mari har yanzu bata huce ba ya kara sa yi tace Allahumma ja'al hafiza lil qur'an Allah ka sa yi zama hadisin qur'ani ne ta kara falle shi da mari ya kara sa yi tace Allahumma ja'al imamatul haram Allah ka sa wata ne zama limamin haram wannan ne cikin guda uku bai tabbatar Allah ya addu'ar wa addu'ar ta falle shi da mali da farko tace Allah ya saka zaman ki dana ba ta kara Allah ya saka zaman ku ko ara Allah ya saka zaman dan shiya sai yanzu da duniya ba gaba ne ba sai take zo wannan shikar ya shi hadin duniya zama lafiya amma da kuma addu'a ta alkhairi alkhairi ya bi shi ko bai bi shi alkhairi ya bi shi saboda haka lokacin da yaro yake irin wannan mataki to abinda ake bukata a rinka hakuri da kirinesa da dan kinjinsa a ci gaba da masa addu'a ta me a ci gaba da masa addu'a ta alkhairi ina fata fahimta ne abu na uku shine wato alqudwatul hasan a rinka nuna masa kyakkyawan koyi kyakkyawan shugabanci da zama yayi koyi duk abinda kai yanzu a lokacin yaro yana kallo shi daidai shine abinda kai ina fata fahimta wannan babu ruwansa da me babu ruwansa da wai kaza ba daidai bane in zagi kake yi to ashar dake din nan zai halice babu abin da ya dame shi in karatun qur'ani kake zai zama mai san me karatun alqur'ani mai girma in ƙarya ka shirga shi babu ruwan shi saboda ka daidai wannan lokacin ya kamata ka tsaya kai ne duk abin da za a yi a gaban shi a tabbatar an ba shi koyi mai kyau an yi abin da ya kamata an yi abin da ya dace wanda ka san idan ya kwaikwaya yayi zai zama alheri gare shi zama alheri gawa ga al'umma wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske yawanci mutane suna yin gurbatattun halaye a gaban yara suna ganin ka babba komi an zo an maka sallama wai ka tura danka ka ce ka je ka ce bana yanzu me kake koyar da yaro kana koya masa ƙarya kana koya masa yaudara in Allah ya tuna maka asiri yanzu sai ce wai baba ya ce baya to ya ce baya da yana ina ya ce baya a duk abin da ka san bai dace ba a kiyaye mata a farkan su yawanci mata ke koyawa yara ashirin da su sirri sulin ka ashir suna kukkundumawa kai mai gida in kana nan ba za ta yi a gaban ka ba amma ba ka ta kukkunduma yaro ya je ya hadace wata ran idan yaro ya kundumo ka ce na rasa inda yaron nan suka koyo shi yaron ya san inda ya koyo ya san ina ya koyo a ina ya koyo kun ba sa abu ba daga nesa ya koyo ba daga kusa ya koyo saboda haka a fadakar da su su rinka yin abubuwa na kwarai na alheri a gaban wa a gaban yara domin yara su san koyi wannan shine abin da ake bukata a yi wa yaro a daidai wannan lokaci saboda yanzu bai san daidai ba bai iya raba tsakanin daidai da ba daidai ba duk abin da kai shine daidai a wajen sa Allah ta'ala ya samu dace na yanzu yaro ya kai sinu tamyiz yana iya bambanta abu mai kyau da shi da mara kyau to daga lokacin kuma zuwa lokacin da zai balaga ana bukatar abubuwa guda ba ana bukatar abubuwa guda nawa guda bakwai abu na farko wato shine wato dasa masa aqida a zuciyarsa shine abu na farko da ake bukata ana bukata darsu da aqida a dasa masa aqida a cikin zuciyarsa a wannan lokacin ne in ka dasa masa aqida babu mai cire ko babu mai lalata kuma ku lura ƴaƴan ahlus sunna waɗanda tun suna wannan matakin aka tusa musu aqida duk inda suka shiga ba zai rufe da su a turai wani malami mai karantar da yara arne ne yana kiri masu addinin ba Allah din nan to ya zo yana so ya halaka da ƴaƴan musulmai yana karantarwa a cikin yaran kuma akwai musulmai a ciki yana karantar da su abin da al-hawasul khams sensory organs ya ce to akwai abubuwa guda biyar in ba za a gane abu to idan hanyoyin ba to ko an ce ma akwai shi ƙarya ne babu shi in abu akwai shi to zama za a gani shi in ba za a gani shi ba za ka ji muryarsa in ba za ka ji muryar shi ba za ka san suna ka ji kanshin sa ko walin sa in ba zai zama za ka lasa ka ji dandanon sa in ba zai zama za ka iya taba shi da hannu ko kai filin din sa a cikin ka in ba za ka iya gane shi to idan hanyoyin ba babu shi yara kun gane yara suka ce mun gane yace kuna ganin Allah aka cewa mutum ganin Allah kun ji muryar sa ba mu ji ba kun sun suna ba mu sun suna ba kun lasa ba mu lasa ba kun taba ba mu taba ba to ba Allah
yaran sai ba madadi ashe akwai dan hali suna wanda an dasa masa akida ku san me ya faru sai daga hannu yace yana da magana aka ce fara yace yana so ya fito waje da musulmi aka ce ya fito yaro karami ya kalli malamin shi darasin da aka yi nake so dan maimaita ku dalibai a ƙara ganewa sai zan go final go final go ahead yace to yara ai kuna ganin blanko suka ce shi to akwai blanko da ajinta malai girgi da kelle yaro ya gane darasi kuna ganin malam suka ce muna gani ce to malam yana cikin ajinta kuna ganin kod din malam yayi muna gani to malam ya sa kod kuna ganin neck tie din malam yayi to malam ya sa tie kuna ganin ko bashu din malam yayi muna gani lalle malam ya sa ko bashu kuna ganin wannan malam muna gani to malam ya sa wannan kuna ganin hankalin malam suka ce a ba ma gane shi to malam bai da hankali malai kan yake ce what sai duna mana hankalin ka yace ban gane me yace hankalin ka duna mana shi yace kai saurara ban san shi kunya ko kana ganin hankali na ko ba ka gane shi ina da hankali yace to kai ma ko kana ganin Allah ko ba ka gane shi Allah yana da saboda an dasa masa me an dasa masa wannan yasa yaro za ka ya tashi Allah kawai yake so in Allah yake tsoro bai iya sabawa Allah ko kana ganin shi ko ba haka in kai yake tsoro in kana nan ba zai sabawa Allah ba in baka nan ba zai sabawa Allah Umar dan Khattab yana tafiya kan hanya sai ga yara suna wasa yaran suna ganin shi duka gudu sai ga yaro ne ya gudu har ya wuce sai ya dawo yace kai yaro yace yace me yasa baka gudu ba yace ya aminal mu'minin lam artakib isman yace ya kai amiral mu'minin me zai sa gudu alhali babu laifin da ne ai me laifin ne yake shugaba yake gudu ni ko babu laifin da na aika yace sannan hanyar ba matsatsiya bace da matsatsiya ce to dole in dau gudu in koma gefe saboda ka sabin da zaka wuce saboda girmamawa hanyar tana da fadi ko na jaye ko ban jaye ba zaka iya wucewa to ne kawo magana gudu sai na Umar ya ji dadin wannan asa yace kai yaro ya sunan ke ce sunan Abdullahi yace waye babanka yace Zubairu bin Awwam yace to ziyara na san sauran garaka yace uwar kai tace Asma bintu Abi Bakr kakanka shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu goggon kai tace Aisha radiyallahu anha mijin goggon kai shine mai gidan gaba daya yace bai mamaki bai idan an samu yaro din ta daga wannan tsata Umar dan Khattab yayi sallah a masallaci sai ga wani yaro ya tashi yana yin nafila Umar yayi mamaki yadda yaro yake sallah cikin natsuwa sai ya fasa fita masallacin ya zauna bayan yaro ya kammala sallah sai suka gaisa da yaro yace kai yaro waye baban kai yace baba na yaro su ni malaya Umar yace to shi kenan ta kwana gidan sulhi da bai da neman malaya yake yazo wajen wa kake yace yana wajen wani babban sare shi to ka baro gidan ka dawo gida na ilike e kallin sai na wuce na dawo gidan ka zaka ciyar da ni ina jinwa ko kuma ana magana gidan shugaban kaza kana magana sai da kai sai jiwo ai bici ba matsala ba zaka yi mun kaza ce zan ma zaka mun kaza zan ma sai yaro ne sai rashin lafiya zaka warkar da ni sai ba zan yi mun amma dai zan yi sai maka maka yace idan mutu zaka yi tare ni yace ina ne na yi tare da kai ban ma yi tare da kai balle yi tare da kai yace kiyama tunda zaka gafarta mun lebo buga na yace ba zan yi wannan ba yi to bazan koma gidan ka ba labarin dini ina da wanda zai mun wayan nan gaba da ya kalli yaro yace waye zai maka wayan gaba da yace rabbul alamin allazi khalaqani allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yud'imuni wa yasqin yawa wa idha maridtu fa huwa yashfin wallazi yumituni thumma yuhyi يوا والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين وان يارو سيدنا تو سيدنا عمر وانا عيون بعد سيدنا عمر يشوف يا إمام ما في يدا وان يارو أكيد المسلمين تتصور أشي زوجي أصلا وان شيء أبدا أكيد بكتا تسا ويانا أكيد كيسا تهدا أبو جاهل أياك البدر سوا سكتي شيء yara ne kana Abdurrahman bin Auf yana ba labari sai ina tsaye da na duba gefe na ganin yaro karami na duba nan yaro karami sai aka ne ya tashi na fi son go su jarumai da zamu rinka tafiya tare da su
yace can sai yaro da yata bani yace ya am atarifu abajahal ya ba fa ka san abujahal yace kware na san shi me yasa kake tambaye sa yace inna ummi kana tukhbiruni annahu yu'zi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ahadtu nafsi idza laqituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta aqatulahu aw uhlaka dura yace uwa ta tana ga mai yana cutar da annabi kan nazo nan nayi wa Allah alƙawari in muka ido huɗu da shi ko ya mutu ko ne in mutu amma ba za mu koma gida mu eh kawai zai koma sai na wani tsaka abin nan Abraham bin Auf ce ne wani karfin jiki ashe yaron yaro da gari ne abokin tafiyar manya yace ina nan ɗaya yaron da ke gefe na shi ma sai ya taba ina kallon sai yace ya amma ta'rifu aba jahal ya ba fa ka san Abu Jahil sai ji shi ma yaro abin da ya fito da shi saboda Abu Jahil yace yaro ne kai ya sunan ka yace Mu'az kaifa yace Mu'awwaz yace ku jira zan gura muku shi can sai ga Abu Jahil sojojin Qurayshawa ke waye da shi da masu ba wanda yake da shi daga karra ko me ya ribo ya mina mushi mana ya taba wani yara ce haza sahibi kuma ga wanda kuke nema ta da gudu yaran suka fita ka dauka tsun tsaye ne ko hankaki guda ne daya Mu'az ya fara isa ya sa takobin sa yayi aiki yayi clearing yayi clearing ya ja baya ga hanya ta fara buduwa ya sake dawo for second time ya sake clearing hanya ta ƙara buduwa ya Allah kada ya sa mutane nawa ya sare ya sake dawo karo na uku da ya kunar bakin wake ya clearing sai ga shi ga Abu Jahil a gaban sa da ya daga takobi ya sari cinyar Abu Jahil sai da ya gutsara cinyar ta tashi a cikin sama ikrama ibn Abi Jahil a lokacin yana wurin bai musulunta ba ya daga hannu ya sari yaron sai da ya datsa hannun ya datsa kashi ya zama sai jijiya ce da nama ke rike da hannun hannun yana lilo kamin ai haka Mu'awwaz ya iso ya tunkudo Abu Jahil daga kan doki suka karasa Abu Jahil a wannan lokaci gaba ɗaya su suka tafi da gudu wajen manzo Allah kowa na cewa ana katanto Abu Jahil ana katanto Abu Jahil manzo Allah ya karbi takobin wannan yaron ya duba ya ga jinin Abu Jahil ya karbi wannan ya duba ya ga jinin Abu Jahil yace kila kuma katalahu ku duk kuka kashe shi ku je ku ci gaba da aiki da wannan hannun yana lilo haka Mu'awwaz yayi ne yana jihadi da ya ga hannun ya dame shi yana harhaɗe shi sai aje hannun a kasa ya saka fa ya taka da jijiyar naman da ya saura ya fincike gaba da wawa sanin jahilin shi sai yara kanana sun gura ko su ta dasa musu addasa musu aqida abinda ake so na farko ka dasa wa danka aqidar musulunci a rashi bai ka dasa masa aqidar musulunci in ka dasa masa ita kadai baka hada masa da ilimi ba ana iya samun matsala sai a bashi mai abinda zai biyo baya shine ilimi sai a ladabtar da shi akan karatun alqur'ani mai girma a kwaitar da shi kuma sauran ilimin muka na shari'a sai ya zama yanzu ga karatun alqur'ani mai girma sannan yana neman ilimi na me shi yasa ƴaƴan salaf idan ka kalla za ka ga yawanci su duba hadisan qur'ani kuma tun suna yara suke me hadisan alqur'ani Allah dan abaz ya hadisan qur'ani yana shekara 10 ko shekara 11 hafizul iraqi ya hadisan alqur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya Imam Shafi ya hadisa Qur'ani mai girma yana da shekara 8 a duniya. Ah? Ibn Hanbal ya hadisa Al-Qur'ani mai girma yana da shekara 7. Shekara 7 a duniya hadisa Qur'ani. Kai kamar Ibn Lubban Al-Qari'ul Muqri ya hadisa Qur'ani mai girma shekara 5 a duniya ya hadisa Qur'ani da Yusuf. Hadda mata Hafsah bint Sirin ta hadisa Qur'ani mai girma tana yayin karama. Tun suna kanana ake dasa musu Qur'ani. Shi yasa Ahmad ibn Hanbal ya haddace Qur'ani yana shekara 7 ci gaba da haddace hadisi shi yasa malamai suka ce ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi 1700 ba hadisi 2000 kamar da Imam Suyuti ya kawo a cikin littafin sa Tadribur Rayi kai akwai malaman da suka ce Ahmad ibn Hanbal ya haddace hadisi miliyan ɗaya irin su Abu Zura ya haddace hadisan manzon Allah wajen hadisi 1300 ya haddace tun suna kanana ake cusa musu Qur'ani da girma bayan an cusa musu haddar Qur'ani sannan a cusa musu ilimin shari'a wani abu da ke da muhimmanci mata suke tsayawa yaro ya karatu yawancin manyan maluman duniya sai ka samu akwai gudunmuwar iyaye mata ko wani ma kakar ce za ta tsaya a kan shi yayi ne sai ka samu gudunmuwa yawancin mata suka bada wani gudunmuwa har yanzu su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akwai gudunmuwar mata a wajen me a wajen karatunsu shi yasa mata dole mu fadakar da su akan wannan idan muna so mu cimma wannan farro ya tafi jihadi ya bar matar da ciki bai dawo ba sai dai shekara 20 yana fitan daga mai arziki ne da yaji an yi kira zuwa jihadi ya tafi bar gida
sai da shekara 20 ya dawo Madina. Ran da ya dawo Madina da kare gane gidansa. Kamar ka nuna kai shekara 20 ka dawo. Aiki ya same ka ko bin same ka ba. Da kare gane gidan. Yana shiga gidan kawai ko ni garjejin saurayi ya fito daga dakin matar shi. Ya dirko daga kan doki. Yace kai dakin matata. Wannan dai kai kalle shi ce lalle rashin hankali ma yayi wa. Ka shigo gidana babu izini. Kuma ni kake tuhuma. Kamin ankara kokowa ta ruko bi tsakaninsu. Matar tana cikin daki ta ji kamar gida zai tashi. Ta fito tana duba sai daga mijinta zai dawo. Ta ce ya Rabi'a innahu abu. Ya kai Rabi'a da baban ka kake kokowa. Yanzu kuma kokowa sai ta koma rugumar juna da kuma. Ashe uba da dani. Sannan ya shigo dakin matar ya rinka bata labari. Abubuwa da jarabawoyi da har da su a magen daga. Bayan ya gama ya ce da zan tafi na bar miki dukiya mai yawa ya kike da ita. Tace Allah ya kai mu gobe zan ma bayani yanzu kan aika riga ka gaji kwanta ka huta. Asuba ta yi ayi kiran sallah da biyu. Ya tashi ya laula ya ce ta dora Rabi'a bai masallaci tace ai shi tun kiran sallah farko yana masallaci. Kai ne zaka tafi yanzu. Ya kama hanya ya je masallaci. Bayan an gama sallah sai ya ga wani matashin malami ya sha alkaba ga rawani a kansa yana ba da darasi. Duk manyan malumin Madina waɗanda ya sani suna gaban matashin yana karanta da su. Wannan abu ya bashi mamaki. In wannan su yi Qur'ani, wannan su yi tafsiri, waɗannan su yi hadisi. Bai taɓa tsammanin akwai malami irin wannan a garin Madina. Ya taɓa wani kusa da shi, ya ce wani baƙo, wani malami ne wannan haka. Mutum ya kalle shi ya ce amma kai baƙo ne a garin nan. Ya ce ba baƙo ba ne amma da gona da garin yau shekara 20. Ya ce to wannan ɗin ma bai wuce shekara 20 ne, ba shi ya sa baka san shi ba. Amma duk Madina ba wanda bai san shi. Ya ce ya sunan shi ya ce sunan shi Rabi'atul Ra'i. Ya ce Rabi'atul Ra'i wannan wani baƙon suna ne. Karshe yana kuka ya dawo gida. Da ya zo samu matar yake cewa na ga abun ban mamaki a masallaci. Wani yaro matashi kinji-kinji yana ba ta labarin ilimin kamar an baje ilimi gaba ɗaya a gaban yaron ya ɗauki abin da yake so ya bar wani bai so. Sai da ya gama sai ta ce ba ka tambayi sunan shi ba. Ya ce na tambaya ka ce sunan shi Rabi'atul Ra'i. Ta ce to ai ɗanka ne da kuka kokowa da shi je da dare. Sunan Rabi'a wannan ra'ayin da aka kara in ya bada fatwa duk malaman Madina har da Imam Malik yana cikin almajiran wannan yaro in ya bada fatwa duk Madina ba mai da wannan ne suke ce masa Rabi'atul Ra'i wannan mutumi ya rushe da kuka a wannan lokaci tace je kana tambaya ta dukiyar da kaman mun yare ne to kaga inda ne ibasa din dukiyar yace ai tare ka danga ganima da na samu a danje hadi a kwashe gaba daya jira ba ma ruwa saboda haka a daidai wannan lokacin irin waɗannan yaran su muke bukata a kyakkyashe mana su an dasa masa aqida an ba shi ilimin alqur'ani mai girma kuma sai a tarbiyyatar da shi akan ibada da mutar Allah a fara umurta shi da sallah tun yana da shekara 7 a fara umurta shi da sallah in ya kai shekara 10 ya ki sallah ya halatta a dake shi dan yayi mai domin ya sallah kamar yadda qur'ani ya ce wa'mur ahlaka bis-salati wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha yawa la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk والعاقبة للتقوى واذكر في الكتاب إسماعيل واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا duka wa'innan ayoyi suna karantar da umurtan yara da me da iyali da sallah haka za a riƙa umurtar su in za a je masallaci a rinka zuwa da su a rinka zuwa da su ina hadisi ne na ƙarya da Yahudawa suka kirkiro don sa da yayin zuwa masallaci ku ne santar daga masallatan ku mahaukaci kaji abin ya kama hankali makami abin ya kama hankali wuta abin ya kama hankali sai aka ce da yara ƙanana kaji da munafurci da shi yara ƙanana ana zuwa da su ina masallaci zamanin annabi Muhammad akwai sanda annabi yana sallama wani yaro ya zo ya haihu yana tafi kawai ya gangaro ya haihu zaman sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dago daga sujada har sai da yaro ya sauka kai bayan gama sallah kalli yaro ya ce kai sa aka samu doki da baki to yazo ka duna ya hauye wani da mai shama kai da kudi zai kara a tarbiyyaci yara akan me sallah wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske bayan wannan sai abu na hudu a tarbiyyance su akan kyawawan ɗabi'un musulunci
kunya musamman yaya menene kunya alhaya annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna siffanta shi da mutum ne mai kunya suka ce saboda kunyarsa ya fi budurwa a cikin haudajinta kunya budurwa aina a cikin haudajinta annabi ya fi da kunya kenan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam budurwa tana da kunya ko ba ta kunya shi yasa aka ce idan za a aurar da manzawara a nemi izininta kina san shi ta ce eh ina san shi sai a daura a ban san shi magana ta mutu sai aka ce budurwa ita ma za a nemi izininta za a nemi ra'ayi shi ta ba za ta iya magana saboda kunya sai aka ce wa iznuha simatu kina san shi aka ga tayi dariya tayi kiru da ido ta ja hijabi da ta baro ni a daura aure lahiya lahiya ba kina san shi ta hada fuska ta sanda kai kasa to kana da saboda lokacin ba za ta iya cewa ina san shi ko ban san shi ba saboda kunya ya yaya da ku suke yanzu budurwa yanzu eh kina san na ta'ala wallahi ta fara jawabi zaka dauka mana jafar da yake tafsiri Allah ya gafarta malam kullu ko da zuwa dalla dalla za ta bayani ta ce wa ni Allah ya sauka ko a kafa aka daura bishi billahi zan san shi yau nan ne ko kuma da tsayar da cewa ba shi ba sai ta fada rijiya billahi lazi na sanar da ku sai ya sha fiya fiya motar ta zaba ba abin da ya dame tunyan tunyan saboda kunya ta gushe daga idanunsu da kunya ta gushe daga idanun yan mata musifa ta biyo bayan kuma ta biyo bayan musifa ta da bala'i dole mu tarbiyyance su a kaza abu na biyar mu koya musu sana'a tun suna matasa a koya musu ne ilimi kadai bai wadatar da su sai an koya musu sana'a sai an koya musu yadda ake neman na kai saboda daga cikin tarbiyya da ake so a ba yaro ba a so ya zama alangosa ga kwai ana bukata ya zama yana da me yana da sana'a yana haddar qur'ani eh to bayan ya gama haddar qur'ani aje a koya mishi askin baba bayan ya gama haddar qur'ani a samu electrician in ya dawo daga hadda ya koya mishi a koya mishi kafinta kafinta ko na sama ko na kasa ko na tsakiya ma akwai a koya mishi zama abin da zai a koya mai wanda a koya masa iron bender a koya masa kiwon kaji a koya masa kiwon kifi a koya masa noma a koya masa kaza a samu sana'ar da za a koyawa saurayi wacce zai zama yana yi saboda islam bai yadda ka zauna babu sana'a bai yadda ka zauna me ita kanta kalmar sana'a larabci ce ba hausa bace qur'ani mai girma ne yazo da ita yace wa allamnahu sana'ata labusi wa allamnahu sana'ata labusi lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun sana'ata labusi sana'a suke sana'a sana'a kidan asalin kalmar sana'ar ma mai ce larabci ce qur'ani mai girma ne yazo da ita ba hausa bace saboda haka dole a tsaya a koya wa yara me a koya wa yara sana'a malamai sun istishari da wata aya da abin zai ba ku sha'awa qur'ani mai girma maryam mahaifiyar annabi isa a lokacin da ta haihu a daji ta shiga matsala ha ba ruwa ba abinci qur'ani mai girma sai ya ce fanada hamin tahtiha fanada hamin tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya bayan haka wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati tusabiqu alayki rutban janiya to ya za yi fakuli washrabi wa qadhi ayna kun ga Allah madaukin sarki yace mata wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla wannan ku tuturan dabino da kika dafa kika haihu Allah ya ce girgiza shi tana girgiza shi sai kare girma yayi fure ye yaya yayan suka nuna nuna yayan suka zuwa ga mata a wannan lokaci dan da wannan tambaye ku girgiza wace ta girma da kudi tura ko Allah ne girma da shi to amma me yasa Allah ya ce sai ta girgiza dan a nuna maka ba yadda zan banza a musulunci ba za ka ci kawai alƙo sa kawai kawai ki tibilis ba kai wani mutsi ba musulunci bai da wannan sai ka yi me sai ka motsa
mai jego ce yanzu da ta haihu duk da halin jego Allah ya ce ba za mu ba kyauta ba ke ma sai ki wani abu kama girgiza tana girgizawa sanin kututturen da binoyin girma ku koya wa yara yadda za su kama su yi me su girgiza su ma domin da binoyin ya me ya nuna zuwa kan su wannan wajibi ne akan mu tabbatar da ƴaƴan mu sun koyi sana'a rashin koya wa yara sana'a ya haifar mana da bala'o'i da ba mu san iyaka shi ba a yankin Najeriya Allah ya sanar al'umma mu gane da ita abu na shida shine mara'afi a kan yayin da yaro yake wannan statin dole ka san suwaye abokan shi suwa ne ne saboda adil man ila tasal wasal aqalini fa kullu qalini bil muqarani yaqtadi idza kunta fi qaumin fasahim khiyarahu wala tazhabil arda fatarda ma'arad duk inda zaka je aboki ka shi yake nuna kai waye ne wani na cewa nuna mun aboki ka zan ga maka kai ko mutumin girki ne ko kai mutumin banza ba sai ka mun bayani ba guda mun wa guda mun abokin ka saboda haka suwa ne ne abokan danka suwa ne ne kawayen yarka suwa ne ne abokan danki suwa ne ne kawayen yarki a daidai wannan gaba dole ki san su a tabbatar da cewa yana tare da abokai da me na kwarai wanda ba za su koya masa shaye shaye ba wanda babban bala'in da ke damun matasan muke me shaye shaye wannan yasa je muka lecture a Badarawa akan maganar shaye shaye matasa abin ya zama bala'i kuma yawancin kayan shaye shayen nan daga kudancin Najeriya ake shigowa da su a arewacin Najeriya kuma jihohin da ake targeting jihar Kaduna jihar Kano jihar Sokoto jihar Kebbi jihar Zamfara jihar Katsina jihar Jigawa waɗannan su ne jihohin da ake targeting domin da ka rusa waɗannan jihohin ka gama da addinin musulunci a Najeriya abin da ake so duka yaran su zama mai su zama ƴan kwaya maza ƴan kwaya mata ƴan kwaya wanda ɗan kwaya bai iya amfana kansa bai iya addini bai iya amfana uwarsa bai iya amfana baban shi bai iya amfana al'umma babu abin da yake iya amfana abin da ya kashe al'umma shi yasa duk kuma inda shaye shaye yawa ta'addanci zai yi yawa tada zaune tsaye zai yi yawa fitina zai yi yawa dole ne a irin wannan yanayin ya zama kun san suwa ne ne ɗayan ku ina gaya muku abin yana tada mana hankali idan Allah ya kai ka ranar juma'a don Allah ka je kana train station ka ga yara ɗan mata da ke turuwa zuwa Abuja ɗan shekara 16 17 18 19 20 21 22 ɗan shekara 20 ɗan gudare su ba su ne ke turuwa zuwa Abuja ba ubanta Abuja ba kawunta ba babbanta ba gwaggwanta zaka je Abuja yanzu akwai hotel din da ana Abuja zaka samu ƴan mata sama da 50 a hotel daya a daki da yara ƴan mata ɗan shekara 17 18 19 20 zaka samu sama da guda 10 a daki daya guda 7 a daki daya suna zaune da wayoyi sai dai abu ga wancan waya in yana bukata ka zo abu ga bugen waya kawai ne ake so karuwanci ya gausu Abuja yara ƴan mata ƴan ƙarana wani irin bala'i ne wacce irin abin baci wannan ina za mu shi akwai wurin da zaka samu mata ne ke samari ne ke layi a zuwa dauke su yadda mata ke layi ana zuwa na dauka yanzu a wajen gaje samari ba gwanda suke layi samari masu dauka da su wata tsohuwar daranta wata tsohuwar famalin sakatare wata tsohuwar ciya wace ce ta bot wata matar wane ne wane ne su ne za su zuwa ta zo da jeep ta duba ta dauki saurayin da ya mata wani ta fi son dan dogo zo zo haka wani ta fi son dan gajere haka mana duwa wani wata kowa da wanda take so ta zo ta dauka ta kai shi shagalin hotel ya ci abinci ta dauke shi da kai shi a gurin hotel ko Hilton ko Sheraton ko wani waye ne ya je ya kwana ita washe gari ta biya shi kan hanya kaga yaro ya tare Abuja shi ba SA ba shi ba menene ba ba sana'a ba aikin da yake sai dai a wuce kaga ya zo ya sa galila tana sheki ya sa gezura tana sheki ga takalma Mr. Kobi Sarati yana muzure a cikin gari bai da sana'a bai da aiki in ka bincika in ba irin wanda matan da suke dauka ba to ran su duka ne dan luwa ne babban bala'i da suke malama ke kenan a irin wannan yanayin dole ka tsaya ka sa ido ka san me yake faruwa kuma bala'in harkar madugo yanzu babu inda yayawa a Najeriya kamar nan jihar Kaduna ka gangara ka shiga Zamfara ka gangara ka shiga Sokoto ka hada da wani yanki da Kebbi da wani yanki da Katsina inda nan musulunci da Kano inda nan musulunci fi ko ina kwari Kano tana da gurin da ake targeting da ƴan kwaya da ƴan shaye shaye da ƴan madugo ba abin da babu da ƴan luwadi suna nan abun kunya sai ka gance maka wani tsohon kaza ne wani tsohon kaza ne amma criminals banda bata yayin mutane ba su da aiki yanzu a Kano akwai wanda zai aure yarinya kyakkyawa mace ba dan ya kwanta da ita ba bai da bukatar ta me yasa ya aure ta tarko ne da zai kama matasa
zai gina mata gida sai ya bata mota duk kasar da take so za a kai ta tayi hutu abin da yake so kawai ta amince ya kawo saurayi saurayi ya zira da ita shi kuma ya gwadi da saurayi iya bukatar shi iya bukatar shi ne ba ya kwanta da in za ta amince komai zai mata a duniya tarko ne na kama yan abin nan samari ya gwadi akwai wanda ya zo ya samu yasa wani saurayi yana zira da ita a fara gida ya daka mata tsawa ta shiga cikin gida yace zauna ya zauna ya buga abokinsa waya abokin yazo yace wannan ne na same shi yana zina da yarwa abokin yayi dariya shi mai dariya suka taba shi kai ba matsala sai mu rama mata shi ne duwa ne na suka ce to ne muka samu kana zina da ita in kai duhu mu kashe ka rama mata zai suka tufe shi suka murde mashi gurbi wani ne bala'i ne yanzu ƴan mata ake amfani da shi ana yaudaran samari samari ku bi hankali ku yi taka zanzan kai kaga wata yarinya kyakkyawa ta yi shigar banza ka dan laka ta bada hadin kai ta ce mu je akwai guest house din babana za ka ga bala'i bari ka je ga musiba akwai wanda aka dauke ta ce mu je gidan mu ni ba za a je hotel ba yace ya za mu je gidan ku tace ai babana ba da ni gidan sun tafi hutu ni kada sai a gidan sai mai gadi kuma na wani yace ba matsala aka tafi da gaye ya dan sa jin sun sai na takawa yana bonse mai gadi ya bude kofa suka shiga aka aje shi a falo ya gode katan falo ga chair da light ga tarazo ga laser chair ga three seater ga plus ma iya condition ga waye yana ta kalle kalle ta taka matakala ta haube ne can bayan ta sauko tace su kuma fadan babanta na sama ta ji ta shirya musu drinks ne yace ba matsala aka hau aka je aka shi wurin katan falo aka bai zauna na zazzara idanu tace akwai five alive da don Simon da Jupiter a kasa bari ta gangara ta je ta hauro da shi yace ta sauri ta je ta dawo tana saukowa ta gama aikin ta aka biya ta gudun kan hanyar ta ina zo ne sai dai go su burza burza ka ta sa ro sama ashe duwa ne suka masa tare karshe bun su ya je barbara sai ga shi dawo ta a wannan zamani baka san abokan yayanka ba kuma kana maganar yayanka shi tarbiya ana shuka makwarai yana na tonewa dole sai kai wannan abu na gaba na bakwai shine sai mun tarbiyar da yayanmu akan abu biyu al-iffa wal libasu shar kamewa yarka kamata trade da ko kashe ta zai ba za ta yi ba ko kashe ta zai tarbiyar da zaka ba yanka danka ka bashi tarbiya ta kamewa yarka ka bata tarbiyyar suturar musulunci duk inda za ta shiga da hijabi danka ka bashi tarbiyyar sa suturar musulunci duk inda zai shiga si masa ce adonsa ne sai mun tarbiyyace yayin mu akan wannan ya musulma tana zira bala'i ne wannan ba karamin hatsari ne a cikin al'umma kuna jin wata makaranta wai yarinya ta laifi ya kai mata gudala kawai sai aka jini yana fitowa jikin hannunta masu bibiyar social media sun ga abin da ya faru hankali ya tashi shugaban makarantar da tashi aka tada wa malamin da ya mata gudala hankali me ya faru yarinya ta gagare bayani ga jini ko ta ina jikin hannunta da kyar karshe aka samu su committee mata aka ce su zauna da ita da suka bincika kun san me ya faru ta sa irin abin da ake sawa a hannu na hana daukar ciki ne implant shi ne da aka mata gudala aka kuskure aka samu rijini ya barki wannan yasa aka rinka bincike sai da aka samu ƴan mata ba mata wurin cikin su guda 40 kowace da implant a jikin ta kuma yayin musu bi kowace da implant a jikin ta karuwanci na tariya kai ga ta sa in ta sa abin da zai hana ta dauka ciki ne shekara uku karuwanci na tariya kai haka ku bi social media ku ga ƴan mata ƴaƴan musulmai da za ta fito tana magana ta batsa da iskanci da shigantaka kuma ƴan musulmai ce da iyayenta da ƴan uwa da dangi a wani ne bala'i ku saurara ku ji ba kaskanci a wajen mace kamar ta zama zinaciya kaskanci ya kare ana wallahi kai lokacin da aka saukar da aya Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza ja'akal mu'minatu ya ayyuhan nabiyyu idza ja'akal mu'minatu yubayyi'naka 'ala an la yushrikna billahi shay'an
yawa ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم وانا آية ما لبسنا كرة آية بيعة النساء إذا شيء آية التي مغانا كم مبايع دماتا سكو مزا الله صلى الله عليه وسلم النبي يتعالى ماتا يتعالى ياكو ماتا كيمو مبايع بزاكو شركة دا الله أما النبي بيهانو رسول ما صافها رسول الله صلى الله عليه وسلم إرماء mata suka ce ya rasulullah mun maka mubaya'a har mun mutu ba za mu shirka ba annabi yace ya ku mata ku yi mun mubaya'a ba za ku yi sata ba mata suka ce ya rasulullah mun maka mubaya'a har mun mutu ba za mu yi sata ba annabi yace ya ku mata ku yi mun mubaya'a ba za ku yi zina ba so kai shigo gaba da ba wacce ta yi magana annabi yace ya ku mata ina muku magana ku yi mun mubaya'a ba za ku yi zina ba mata suka shiru ya ku mata ku mun mubaya'a ba za ku yi zina ba a lokacin Hindu binti Utba ta yi magana a ranar ta musulunci sabuwar musulunta ce ta kai ta kalmar zala ta ce ya rasulullah wace irin magana ce wannan ya za ka ce mana mu yi maka mubaya'a ba za mu yi zina ba akwai baiwa ne a cikin mu da za ka ce mu yi maka mubaya'a ba za mu yi zina ba a wata zini hurra ka taba ganin inda ya ta yi zina ya tana zina ne dama ka fara shi da ya rasulullah ka ce mu maka mubaya'a ba za mu yi zina ba an mai da mubaya mu yaya ba baba bayi ba a wata zini hurra ya rasulullah dama ya tana yin zina ya za a iya ta yi zina har ma a ce wayo iya ta yi alƙawarin ba za ta yi zina ba me ya kawo wannan magana ta kakaki za ta yi zina iya kafira a cikin laraba ba za ta yi zina ko kashe ka za ka sai dai a mutu saboda ita iya ce ta san ƴancin kanta in ka ga an yi zina da mace to baiwa ce baiwar ma sai dai a tilasta ta shi yasa qur'ani yace wala tukrihu fatayatikum wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna litabtaghu arada alhayati ad-dunya Allah yace ya za'i baiwa ku yanga ta kame ba za ta zama ku rinka tilasta ta Allah yace ka buya ku yanga baiwa ma sai an tilasta ta balle ya ya ba za ta yi zina ba ko kashe ta zaki idan ma a ce a zo da hintu bintu ba ta zagiya cikin garuruwan mu ta je Gombe ta je Adamawa ta je Bauchi ta zo Kaduna ta je Kano ta je Katsina ta je Sokoto ta je Zamfara ta rimu wani ta ga yadda ya yar ma musulma ta lalace yanzu duk yarinya da gari ta sha ado akan acaba ta kashe dauri gwada yi mata haka da hannu takin zata anan cikin gari Kaduna yi mata haka ta sha ado ta kashe dauri ta kawo tabaran da ake cewa astralage ta maka ido kana haka sai wa zata daga ce ina zaki je ta ce zan je gidan antina ne oda ina so yi magana ne amma na kaman sauri kike wallahi ba sauri nake ba da kaman ma dai bazan je ba dai nace dai bare ni kana cewa to ga 10,000 ke tare kake bayan na sai ke same a hotel kaza an gama kuma daga ranar ita za ta rike yanzu an kai matsayin da wai fasiki yana zina da yarinya yana bata kuɗi kuma yarinya ta hada shi da uwarta su gaisa ta ce ai shine saurayin nawa to ashe kai ne daman saurayin nata kullum tana fada wa dan asabi a wata ina cewa Allah ya tabbata ka ga Allah muna ganin alheri wai Allah ya gora mana dan asabi da ba gora dake Allah ya gora mana dan asabi ta kuma san zina yake da yarinya bayan wace irin al'umma ce wannan dole sai mun tarbiyanci yaran mun dasa musu wannan aqidar a cikin zuciyarsu mun gwada musu zina kaskanci ne wulakanci ne da samarin da ƴan matan mu dasa musu wannan tarbiyyar waɗannan matakai guda 15 malamai suka ce idan an bi su ana sa ran ƴaƴan mu su zama masu albarka ƴaƴan mu su zama masu tarbiyya ya ku bayin Allah mu ji tsoron Allah mu kiyaye dokokin Allah wallahi ko mun ki ko mun so tare mutuwa zamu yi
Qur'ani yace kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Qur'ani yace qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Qur'ani yace ayna ma takunu yudrikukum. Ayna ma takunu yudrikukumul maut wa law kuntum fi burujin shayyada. Qur'ani yace kullu man 'alayha fa. Kullu man 'alayha fa. Wa zai saura. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komin iko mun so imu ta sai aje kabari summa amatahu. Thumma amatahu fa aqbara. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ كِفَاتًا أَحْيَاءً وَأَمْوَاتًا وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. ومن سوزا بام لتافي عنه فمن أوتي كتابه. بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا أما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية أما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيا ولم أدر ما حسابيا ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوا إنه كان لا يؤمن بالله العظيم فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن كفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا فريق في الجنة وفريق في السعير ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم فعلوا ما يوعظون به
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون wa'anda suka fada cikin wannan musiba muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su da zuriyar su da kuma gabaki daya akwai tambayoyi da yawa da ɗan uwa suka aiko amma saboda babu lokaci ba zai yiwu mu karanta wa'annan tambayoyi ba sai dai a ciki zamu zaɓi guda ɗaya mu karanta saboda haka ɗan uwa ku yi hakuri saboda yanayin lokaci wannan mai tambaya abin da yasa na zabi tambayar sa tana da alaka da wato zamantakewa na aure da yake so yayi yace a cikin dangin sa akwai wanda yake boka ne kuma bayi da wata sana'a sai wannan harkan bokancin shi kuma zai yi aure sai wannan mutumin ya aiko masa da gudunmawa shin tunda malam yayi magana akan ciyar da iyali halal da kuma kayan aure na halal to wannan gudunma wanda ya bada shin zai iya karba yayi harkar auren sa da shi ko ko ba zai karba ba assalamu alaikum warahmatullahi wannan gudunma ba zai karba ba ijarar boka da sadakin karo da kudin da aka sai da kare ko aka sai da alade lillahi in ka san sana'ar mutum ne ya dauka ya baka ba za ka karba ba ba ma harkar aure ba ko ba harkar aure ba irin wannan kyauta ba a karbanta kaurace mata yi bana ta na harkar da kake neman albarka kake neman Allah ya yarda da ita a kaurace wa wannan ina fata fahimtar ba za a karba a sanya shi a cikin gudunmuwar yin aure ba Allah ya buɗe maka kofofi na halal da za ka yi auren ka akan dukiya ta halal sauran tambayoyi da aka rubuta dama masallacin nan cike yake da maluma wanda har ambaliya ma su yi ba cikin masallacin kawai ba in Allah ya da ko lokaci bai ko lokaci daban daban ga kaɗan-kaɗan Allah ya da su an sawa wa'annan tambayoyi Allah ta'ala ya samu dace ɗazu yana magana da wani jigibin malami da ke gefe na tara ترى الرجل النهيل فتزريه وفي أثوابه أثر حسون ويعجبك الطريق إذا تراه فيخلف سنك الرجل الطريق نجي شوان الله يا باي سوف أنا هنا شكي معلومة نمكي سارة عساكي من كتاب الشيخ عبد المعمور بن على زيرا يا الله السلام عليكم saboda haka ɗan uwa wanda ba su ji tambayoyinsu ba su yi haƙuri nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu sanya shi a cikin tambayoyin da za a yi a muhadara mai zuwa in Allah ya yarda saboda haka sai ɗan uwa su yi haƙuri yanzu ladan zai kira mana sallah kuma insha Allah malam ne zai mana sallah malam ashir yake ne so Allah zai mana sallah Allah mazi mana sallah insha Allah idan Allah ya raya mu gobe akwai irin wannan muhadara amma da safi amma kuma na mata ne iyayen yadda kowa ya zo nan
kusiya tun kunya yi mata da kannan mu mata da matan mu mata su musu masu saurari irin wannan muhadara sannan ya suka ba mu da baki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karfi 10 zuwa 12 insha Allah na sami insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.